Gafara ku kauce jama'a mu gaida mama Fatima diyar annabi arzikin halittu. Gafara ku kauce jama'a mu gaida mama Fatima diyar annabi arzikin halittu. Ni da fari na sa Allah ubangiji na lam yalid wa lam yulad wanda bai da inna. Taimaka ka bani basira ubangiji na yo yaban diyar annabi arzikin halittu. Gafara ku kauce jama'a mu gaida mama Fatima diyar annabi arzikin halittu. Rabu kai salati gunsi duk annabunka ta kamar banu Hashimu mai baje gumaka wanda shi kake nuna wa soyayyarka da san shi ne ado shi ne arzikin halittu. Gafara ku kauce jama'a mu gaida mama Fatima diyar annabi arzikin halittu. Ali sahabatu guda ba zan bari ba sun azani kan hanya sun hana ni gaba wa atasimu bi hablillah suka ce in ji rabba kaunar suna yi ko zan shiga layi na matattu. Gafara ku kauce jama'a mu gaida mama Fatima diyar annabi arzikin halittu. Kai guda ka ta zan gaido ubanni mai akwai yana badawa ake wa bani. Shehu Tijjani gani ina neman izinin baitika gurin Fatima arzikin halittu. Gafara ku kauce jama'a mu gaida mama Fatima diyar annabi arzikin halittu. Assalamun alaiki batulu sitirata baitika na zo zan maki ce zo ka karanta gashi zan biya Fatima sai can muryata kowa ya ji su yayi shauki har ma ya zazabtu. Gafara ku kauce jama'a mu gaida mama Fatima diyar annabi arzikin halittu. Taka da lafiya Fatima yar gidan saraki in ana butin kyautawa ya kai irinki sai da abbarar kawai ake kiranki ga hannu na Fatima ba ni danna yantu. Gafara ku kauce jama'a mu gaida mama Fatima diyar annabi arzikin halittu. Sabar hakuri shukuriya ake kiranta adalci kuma siddiqa ake kiranta shi ko Allah ma'asuma yake kiranta shi ko babanta ummu abiha ku fahimtu. Gafara ku kauce jama'a mu gaida mama Fatima diyar annabi arzikin halittu. Sarauniya ta matan aljanna ce ku lura wadda in ta zo annabu ke ba ta kujera wallahi Fatima matsayi na kina fa lura babu mai sani ko da zai je makarantu. Gafara ku kauce jama'a mu gaida mama Fatima diyar annabi arzikin halittu. La ilaha illallah ga uwar uwaye na Fatima ke ce mai share hawaye zamanin mu kowa ya tabo uwar tagwaye don uban shi sai ya shiga layi na madadu. Gafara ku kauce jama'a mu gaida mama Fatima diyar annabi arzikin halittu. Rai da rayuwa ta fansa gare ki nana na rike ki gam ko da za a ɗauki raina musan ki ko yana kina zan so shi a raina makiyin ki jahili ne ko da yayi karatu. Gafara ku kauce jama'a mu gaida mama Fatima diyar annabi arzikin halittu. Wai ina masoya Fatima uwar sharifai ko cikin masoyanta ina kuke arufai wanda in an faɗe ta jinin kuke ta kai mu durkusa mu gaida uwa mai raya matattu. Gafara ku kauce jama'a mu gaida mama Fatima diyar annabi arzikin halittu. Assalamu alaiki ya gurin ma'aiki Fatima ga mu gabanki ya gurin ma'aiki ki ba mu dan babanki ya gurin ma'aiki dan Hassan Husaini tiyanki ya gurin ma'aiki Fatima mun roke ki ya gurin ma'aiki sannin ki uwa mai mulki ya gurin ma'aiki na Fatima sannu ya gurin ma'aiki na Fatima ba mu ya